Soya yan uwa da makota zanu ba ku labarin mai suna wacce nake santa kyakkyawar yarinya ce na kama da santa domin ni tana mutukar burge ni in har na ganta na shiga raina tanta zauna na kasa ce ta gano dalilin farkon santa ya zarce musulta in gwamnati zanu musulta ƙarya da furta da za a tsaga kirji hanta za ka kasan barta in ka duba dukkan sassa na jiki na ganin sunanta yin nan na kofar ɗaki na kan ƙiran fuskarta hutan ta shi ne kwamfuta ta har ma a waya ta security na komai na sunanta ne dan sanadin santa ko da madubi ni zan duba sai na gano sufarta ta ma ba na yi ko da an ce na koma sufarta ko abinci samsam ba na iya ci sai da umarnin santa na kasiya za a yi in furta mace soyayya ta domin akwai duk wani rudani in ga sufarta ba ta gani ba ta dina ya za a yi ta fahimta yanayi nan makanta gare ta gami da kurunta ya za a yi na furta mata kalmar so har ma ta fahimta dan uwana har da masoya na ko zan shawarta ya za a yi na nuna mata soyayya ta har ta fahimta dan iyar rasa dukkan ruhina in har na rasa ta wai su kai san on da lakabina mai tsananin santa ba so ya na ku biyo na a tabbiyu ko za ta fahimta.